kun ga irin zuwan da suke ga ciko shi nan an cika shi nan za su yi ma aka in ka zuba wani kwandon da aka mira shi wani kwandon ga inda ya koma yanzu bari ku gani kai ka kai ka zuba ta bana zo ka zo ka zo ka zo ka bana zo Ramon zo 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 da ta da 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 What butters? But it's not as far as far as that. Talk about that. I never knew where I was. Not only, I'm going to go with you. But I go no more. Jama'a kuna gani fa kuna gani fa jama'a daga irin ha'incin da ake yi ko rabi bai kai ba a matsayin kwando ɗaya ne amma kun gani ngon shikenan a matsayin kwando ɗaya ne in ka zo siya za a baka kun ga je kuma amma da farko kun ga inda nake jera kaya wannan makon nan ne anan nan ma ga shi